Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce da wani bayani ne. Barkanku da dare, barkanku da warhaka. Kamar dai ko da yaushe na san kun gane fuskan suna na Zainab Umar yar Adamawa, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Idan na ce yaƙi da maza su ƙara aure, ina nufin mai mata ɗaya ya yi biyu, mai mata biyu ya yi uku, mai mata uku ya rufe ƙofa ya hudu. Kwana biyu tun ina jin tun October, rabona da mu haɗu da ku abokai. Na yi missing ɗinku sosai. Tun ranar birthday ɗina October 25, tun ranar Facebook suka yi blocking ɗina, kuma na ta dai ya bakin ƙoƙari na ga account ɗina ya dawo bai dawo ba. Bari amma na buɗe sabon account, don haka nake roƙonku da abokaina duk wanda ya ga bidiyon nan don Allah ya taya ni share. Wannan sabon account ina ne, ina muku fatan alkhairi kowa da kowa. Kamar ko da yaushe dai suna na Zainab Umar, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Kuma za mu ɗora daga yadda muka tsaya ne don ba ranar denawa. Muna nan muna yaƙi har sai mun ga mazajen nan duka, mai ɗayan nan dai yayi biyu, mai biyun nan dai yayi uku, mai ukun nan ya rufe kofa ya yi hudu. Kuma ina addu'a Allah ubangiji ya hore muku maza, Allah ubangiji ya hore muku kudade da yawa ku ƙara aure. Ina mai addu'a Allah ubangiji ya zauna da ƙasar mu lafiya, da jihohinmu, shugabanninmu, Allah ubangiji ya ba su ikon yi mana adalci, kuma mu daina zagin shugabanni. Ina roƙon mu dan Allah da Annabi mu daina zagin shugabanni. Zagin shugabanni ba abu ne mai kyau ba, tunda tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai sahabi da yace shi da zai yi addu'a guda ɗaya Allah ya ansa mishi, zai wannan addu'a. Aka tambaye shi wani addu'a, yace addu'a akan shugaban shi. Kun ga kenan shugabannin mu suna da muhimmanci, yana da kyau mu yi musu addu'a Allah ubangiji ya shirye, saboda idan muka yi masa tsinuwa, kai baka san bakinka ba yadda ni ma ban san bakina ba. Maybe bakinka da kai addu'a Allah zai ansa. To in ya kasance kai addu'a mara kyau, shugaba ya lalace, to kaga kai na kasan shi, kai ne da shan wahala. But idan kai addu'an shirya ga shugabanka, har Allah ubangiji ya karbi addu'ar ka, ya shirya shi, kaga kai da kake kasan shi, kai zaka ji daɗi. So ina mana fatan alkhairi. Kamar ko da yaushe dai suna na Zainab Umar yar Adamawa, sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Muna nan muna yaƙi, muna addu'a kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ina muku fatan alkhairi, dan Allah duk wanda ya ga videos ina ya taya ni share. Wannan shine sabon account ina na Facebook. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.